Najeriya. Allah ka saka a cikin lamarinka gwarzon yaƙiya. A bata muke so mu a abadan zaɓi na gariya. Kuɗi ni batu zan yi ba tantama haka ne zance. Ina da himma kan aiki na ba ƙarshen zance. Na fashin ta ma ba ka leƙiya fage na siyasa ka zarce kuma ni zan yi aiki. Allahu ka yi mana jagoran kwarai Allah amin mun ce amin. Ga jagora a bayan madu maka suwa ciyama a gari na abadan yau umma ku fito ku taho mu tafi ga zaɓin al'umma. Mai san al'umma ya kasance mai kishin ƙasa a bata madu ya kasance mai san al'umma mai kore damuwar talakawa yana hana na kasa. Ya zanto kamar dirka Allah shi ya tsaya maka. Ka fito mu tafi gwarzon yaƙi ka fito zakiya.